kana jin labarin shi kenan. wallahi. Me aikin shi? Gago ne? Ya me aikin shi? To ai ni ban fahimta gago ne tunda ba azin shi baya wasa kenan. Tsakani ga Allah. Ali baya wasa. Ba yaro bane baya wasa. Baya wasa shi kisa yake wasa. Me yasa bai wasa? Me yasa bai wasa? Saboda in dai an ga mai abu akan aikin shi baya wasa. Komfa. Sai yayi kisa. To ko dai bai yi kisa duk wanda ya kama zai san namiji ya kama shi. Namiji ya kama shi. Komfa. Aliyu kenan da kake jin labari ko? Aliyu. Yawwa. Amin don Allah tunda dai har na ci ga hannun shi. Har ka shiga hannun waye? Shi Aliyu din. Ina so yi face to face da shi don Allah roƙe shi abu guda. To shikenan. In kuma zai kace ni. Don Allah kawai yayi man gaba ɗayan huta kawai. A'a. Mu ba ma kisa. Ba ma kisa, da mu bincika ne. Barin gaya ma. Nan ya kace ni kawai. Nan gurin. Kana ji? Nan gurin. Ba a ƙarya. Kawai kai haɗin baki da mu shikenan. Akwai karfe shikenan. Akwai irin ku. Muna aiki tare da su. Ka gane? Ka gane ko? Wanda muka kama mutum akwai wanda suke zuwa su tuba a ɗaga yasin kuma su kira manya-manya su zo su sa hannu cewa sun dena. Amin ba a kuma wannan za su yi aiki da mu. Kana ji? Daya mana ka ji za su yi aiki da mu. Kana ji ko? Yawwa za ka ba mu haɗin kai akan abin da muke so mu samu. Kuma in dai abin da na sani ne akan abin da nike yi ne za ka iya samu. Ka gane? Amin don Allah. Don Allah mi. In na san na shiga hannun Ali a yau. Kuma ba yau nike jin sunan shi. Da gaskiya da ƙarya duk rekod ɗina ya daɗe hannun shi. Saboda haka kawai in dai zai kace ni. Ok, rekod ɗinka ya daɗe a hannun shi. Ina da rekod wannan. Kwamfa. Cewa aikin shi. Akan aikin shi. Baya wasa. Baya wasa. Yana nema na ko dare ko rana na san wannan. Kuma ya kama ni yau ina shiga hannun shi. Kasan kawai ka mutu. Na san lalle na mutu to kuma don Allah a kace ni gaba ɗaya kawai. Ba wani bata lokaci. Me sunanka? Ni? Sunana Bala, amin sunana wanda ake kira na. Na iskanci. Sunana Bala wanda ake kira na Rabi'u. Yankiyanka kenan. Me yankiyanka? Ban san inkiya Muhammadu Rabi'u. Abinda ake kira na a gida, amin in na fito nan banda Bala banda wani suna. To shikenan. Saboda haka. Yes. Ina so kuma don Allah kan in mutu. In ga Aliyu. Ya ganni. Ko da na mutu tabbatar na ganci. Kuma duk abinda ake faɗi a kaina. To ko ma yanzu na mutu ban da haƙƙin shi ba. To shikenan. Mun gode.